kai daidai a tafa masa irin wannan ko kuma har na tallafi na yawara aka ce ƙwarin gwiwa tun daga wannan tun daga cewa kai kokari da sauransu kuma a hakan su za su riga baka shawara cewa ai ya kamata ka daura kaza to amma akwai wani abu da nake na fuskanta shine gaskiya a cikin mutanen da muke tare da su ma su da siya magana tun da mun ɗauko ma da larabci da hausa to yan uwan mu ɗalibai na tafiya su karantar su za ka ga baka samu da yanzu kaga za ka yi abu za ka dage kai wani abu ma lokacin da wannan kana kusa da shi da service ne ma a daura ma gaskiya ne gaskiya ba ma haka wannan abin da zai sa ma baka wani daman bane idan ka rage idan ka daura ma ka damu sai ka daura a cikin audio mark irin su Beatbar da sauransu su YouTube din nan ma da wai duk da dai shi bidiyo ne amma ko audio kaɗan haɗa shi a su za ya bintu ke yanzu misali a waƙoƙin ki da kike koda na Hausa ne ma da kuma wanda kuke da su sai a ji waka kun yi ta kamar misali irin ta ranar larabcin da kuke yi sai a rasa inda waka take ke yanzu ta bangaren ki ba dan ajiye abin da kuke dan yi to ina kuke kai su ko a wayoyin ku ko kuke ajiye abu to Hassan nake magana da shi mawaki yanda ya kamata a ce shi zai yi kokarin ya distributing duk da dai